kai masoyata azo ayi gari na ruwa masoya na zo ne ki ban wata yar dama ki mun iso na tura gidan kuna shirya nema a bani ke kar ayi tale ko ta koma in zama an gwanki dan kar ayi babu ni nema bara ki ji abin da yasa na yi azama na zo miki da batun aure alalama abokina kwanaki an bashi salma ranar kuwa na nuna farin ciki nema yana santa yana san shi kamar ne da ke su sha kuwa in yaje ba ta nan kuka yake duk inda zai je koyaushe raka shi take ranar auren su kullum gidaya suke kafin auren kai la ilaha illallah mutuwa ta dauke salmata wula abokina ranar ya shiga hula ya bani tausayi ni ma sai da na kwalla gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah masoyiya ki tausaya min dan Allah rashin masoyiya ya fi bindiga illa akan ki zan shanye bulala da buwalla ina son ki na son ki na son ki ne ina kaunar ki na kaunar ki na kaunar ki ina rayan ki na rayan ki na rayan ki ne ina mararin ki na mararin ki na mararin ki ne zan jure komai amma ban da rashin ki na yarda banki ko zaki rika razana ne babban burina a rayuwa auren ki ne samun tamkar ki yana wuya wannan zamani ki goyon baya masoyata ayi gari na ruwa duba gabas da canjin yanayi ruwa zai sako da kin sake jikewa zanayi in ba mafaka a wajen kike gane shi ya zanye ni ma mutuwa ta gani dan ina rasa ki hayo na bani ban so na mace har sai kin aure ni ba zan aure ba in ba da ke bane ni cikin yan mata kuma babu irin ki ai ba mai kwalliyar ki kalli kin fuskar ki to kar da ki manta da gari na